na rantse da Allah sai na yi shari'a da ke. Na rantse da Allah sai na yi shari'a da ke, tun da ke baki da imani. Yanzu har ya kai matsayin da dan baki a kaunata, ki sa yarinya ta zo wai ki bata 50,000 har alatsin da kika bata na gani, wai kika tura mata kuɗin na gani, wai kin turo ta ne wai ta shigo gidanmu wai ta ajiye min kyamara ta ɗauke ni a bayi. Yarinya ta shigo muka gaisa, ta zo wurin nana muka gaisa, ta ce min za ta shiga bayi. Na ga ina zan kai ta in ba bayin ɗaki na ba, na shiga da ita ta shiga bayin, sai ta ajiye min kyamara. Ta ce min yan wuni za ta yi. Wallahi tallahi ya kai kusan awa ɗaya da wani abu ana recording. Na shiga bayin kenan, da zan yi wanka, da Allah ya sa asiri na ya toni da na yi wankan nan. Da shi kenan kin samu abin da kike so. Kawai ina dube-dube, ni ban ma san me nake dubawa ba fa wallahi, kawai Allah ne ya tsare ni. Kawai sai naga kyamara ana recording dina a cikin bayi, ana recording bayi. Idan da na tube da shi kenan sai dai a kawo ni a social media ai min sharri. Wallahi sai na yi shari'a da ke, na rantse da Allah da ya halicce ni. Yarinyar ba zan banta ba, ke ma ba zan baki ba, wallahi ba zan bakku ba. Saboda ni ko ba na shiga abin da bai dame ni ba a social media. Ya Allah. Yau ina cikin tafiya a cikin garin Kaduna ta daidai wurin Magadi Shoe Layout, kawai sai wani yana tafi na a baya yana tafa mai yan mata ni kuma na ji dai mutum na cewa yan mata ni ban ma kula ba dan na tabbata ba da ni yake ba. Sai da na kai daidai wurin office immigration sai ya biyo ni ya ce haba baiwa Allah ina tafa ma miki magana tun a baya, ina tafa min kiran ki yan mata baki ansa wani ce o ya hakuri ai ji ne ka ce yan mata. Sai ya sa ya ce o ya hakuri Allah ya sa ban yi laifi ba, Allah ya sa dai ba matan aure bace. Ni cewa ni ba matan aure bace ma, Allah ba shi ma ni ban taba yin aure ba. Sai ya ce a budurwa ce dai kenan. Na ce a ni ba budurwa bace. To kika ce baki taba yin aure ba? Ni ce ba bawan Allah ko ban taba yin aure ba tunda na kai wannan shekara 30 a duniya. Ai ka san cewa na fita daga list din yan mata ko list din budurwa na ko ba budur bazar. In ba za ka kira ni ba raba, ba za ka kira ni budurwa ba, domin Allah in gaskiya ya zo a faɗa. In kin kai 30 years ke kin riga kin san kin koma budur bazar, shikenan. Don't even deceive yourself. Wai daga 28 years ma, daga 28 years dan Allah ku daina ce mana in mata mun koma budur bazar. Haba kana ganin kayan alatu komai ya zube, kawai sai ka zo kana wani cewa ba mu dan Allah mu ji da abin da ke damun mu. Haba budurwa ku yi ta faman kiran mutane budurwa, kuna deceiving din mu dinga tunanin cewa we still young when we already know that we are old and we are always getting older by the day. I beg, leave us.